da ba za a bar mu baya ba. Ni da farko Allahu rabbul sanya Mai tsarki na wanda yayi tanziya yayi maza ne kasuwa ta ilmiya wajen yaban manzon Allah dole in shirya rani ne kan ado da tafiya wajen yaban manzon Allah ba mu jin kunya alihi da sahabban ka dole mu sanya mu dai garin zo da ɗaliban mu sun shirya nurul islam kaji islamiyya malaman mu Allah ya muku sakayya kun ba mu ilimi har da tarbiyya hanyar rasulullahi ita ce hanya dan tattabar ma kuma zo ku bar baki kunya ya rasulullahi sannu mu dola dan amina manzon ba ga kuna ne ruwan baiti mai yado da lafiya nurul islam maulidi biki da manzon Allah. Dole fage na yabanka ne so da ba za a bar mu baya ba.